Amma a garin nan wace makaranta ce ake biyan 20,000? Allah ya hana babu sarki. Yana kuce. Allah ya hana ba. Ka me ce matsalar nan? Ruwa yan ko bari kuka ta hawayenka kawai. Sun cika? Ya na cika. Yau sai mashaya zan fita mukiya yau. Allah ya hana babu. Sai dai za ka ba mu 1,000. 1,000 kuma na me? Mutane suka zo nan neman taimako kuma na ɗauka na ba su. Ba wannan yin kanka, ni ban saka ba, ko na saka? Salim, Allah fa ya hana babu. Allah ya hana babu, amma kuma ai ba dole bane ka ɗauka ka bayar sai ka yi niyya ko. Allah ya hana babu. Na ci maka bashi. Bashi ka ci min? Nawa ne kuɗin ka? 200,000. Dan adam aka ce mai wuyar gane hali, shi kuwa dan uwa rabin jiki ne. Kai wannan nake jin wallahi wannan dan dogo ne. Dan gaba da falgoran dogo ne. Ɗan dogo? Ka kalle mu ka ce mana ɗan dogo? Hai mota uwar kwasaba. Da tana gane wanda ta dauko da bata shigo da wani ba. Allah ya hana babu. Ya yi masa komai don gudun kar a ce komai, amma duk da haka bai rufe bakin faɗin komai ɗin ba. Gida ne aka maida shi lawai. Kuma shi ya san yana da 'yan uwa maraya. Ai wannan talibi shine kunnin. Rabana ka yafe ni albarkacin manzo dawa. Kaga tasa taka tayi wahalar gani sarki. An buga da kai sarki an barka. Gwangwala a hauka ka name ka hau mutum ka zauna daidai. Lafiya dai sarki. Yaya idan ka sauke buhun rashin mutuncinka a nan, ai ba zai iya ɗauka ba. Da in nuna masa abun kunya gaba na bahi ba baya ba da baya na bahi da tuni ya cin min ya kai ni ka. Ko a ƙauye ba a yi min in raga. Allah ya hana babu daga kamfanin Global Time Movies. An toshe masa dukkanin kafar da za ta sanya ya ce wayyo, amma shi yana ta yi wa rogo kallon kitse. Me gadi baka ji na ina ta wani. Tun azina zo ina ta yin wani kai za ka yi kwance. Ni kike ce ma mai gadi? Kai ne mai gadi mana. Me kai? To tsohon ki ne mai gadi ba ni ba. Ba inda za ta wallahi. Wada Allah ina ku tarkato wannan. Ni ne tarkace? A'a ba wada abu nake. Ai samun guri ne kuturu ga da cikin rama ko ko dai. To bari ki ga tarkace. Bari ta. Allah ya hana babu. Labari Abubakar S. Muhammad. Shiryawa Abdul Aziz Dan Small. Wannan titis ne aka bayyana. Kuma ki gaya masa ina da ɗan motsuwa ne. To shi kenan. Tun da yana da motsuwa kuma shi a tankware yake. A cikin. Kai da Allah ya sa ka zama DPO. DPO? Ina kyaftin zama. Ba DPO ba na kai da Allah sa ka zama kofur. Allah ya hana babu. Ba da umarni Ali Gomazak. Ai duk ɗan da ya ce wacce ba za ta yi bacci ba, to shi ma ko ba zai bacci ba. Bacci ya kama an gama shi ne a gidan nan. Sai dai kai da ya kana kanka bacci. To ɗan ga yadda za a yi. Ka gama ihun sai kai waje. Dan Allah dan Annabi ya kai hakuri. Akwai wata munafuka da ɗan uwana sai yadda na so nake yi da shi. Abin ya ishe ka haka. Wannan iyali na ce ba za ka kita mata hadi ina ji ina ji. Allah ya hana babu. Shirin Global Time Movies.